Jama'a, al'adar magabatanmu ce a irin wannan hali su dawwamar da kira da jawo hankali akan barazanar irin wannan annoba da kuma hanyoyi da za a bi a dakile ta, da kuma hanyoyi da za a bi hana yaduwarta. Saboda haka muke sake kira ga dukkan jama'a da a yi hattara domin kiyaye rayuwa. Muna umartar ku wajibcin bin shawarwarin jami'an kiwon lafiya da masana kimiyyar cututtuka. Saboda haka magabatanmu suka samu nasarori kan irin waɗannan ƙalubale. Cutar Covid19 a halin yanzu ba ta da rigakafi. Saboda haka masana suke shawartar jama'a da a daina cunkoso da cakuɗin jama'a domin rage yaduwar cutar. Idan za a yi atishawa ko tari, to a rufe baki da hanci a cikin gwiwar hannu. A yawaita wanke hannu da ruwa da sabulu da ruwan magani idan an samu. Muna kira da a ci gaba da yi wa shugabanni addu'a da fatan alheri, kuma a ba su shawarwari na gari. Haka kuma muna kira ga iyaye da su lura da hakkin da Allah ya ɗora musu na kula da tafiyar 'ya'yanmu a kowane lokaci. Wajibi ne iyaye su killace 'ya'yanmu daga barazanar wannan annoba da kuma yiwuwar 'ya'yan namu zama hanyar yada cutar a tsakanin jama'a. Hakika Allah ya yi alkawarin tambayar kowannenmu yadda ya tafiyar da abin koyin kiwon da Allah ya bashi.